قتادة السلمي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا دخل أحدكم المسجد فليركع ركعتين قبل أن يجلس. رواه البخاري ومسلم. wannan hadisi namu ne an karbo daga Abu Qatada as-Sulami daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi yake cewa idan ɗayan ku ya shiga masallaci to ya raka'a biyu kamin ya zauna. wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim ya rawaito shi. idan ka shiga masallaci ba sallan farilla ake yi ba, ka shiga kana jiran sallah, to annabi ya ce kai nafila raka'a biyu kamin ka zauna ma, ita ake kira tahiyatul masjid. duka dai saboda yawan ta aikin alkhairi da aikin lada. Allah ya ba mu dacewa kuma ya ba mu yin aiki albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. wannan hadisi namu ne Imam Bukhari ne da Muslim suka rawaito shi a cikin littafin su guda biyu sahihai.